saukowar alqur'ani kenan aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin alamomin alkiyama mafi domin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa sahabbai haka yace an aiko da tsakanina da tashin alkiyama kamar haka kaga waɗannan yatsu in kai haka fikon yafi amma in kai haka daga ga fikon kamar bai yawa ba to tsakanin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tashin alkiyama kamar haka haka yayi da yatsunsa masu daraja wannan na nuna mamu annabi rahama sallallahu alaihi wasallam aiko shi a ƙarshen zamani ne to don kun ga daga cikin abin da ku gane wannan ai la nabiya ba'adau yadda abin yake a lokacin saukowar annabi isa ya zo zai sauko ne daidai inda a yanzu isra'ila suka yi airport ɗinsu ana kiran gudun lid to zai zo an gama daidaita sahu za a tada iqamar sallah asuba sai annabi isa ya sauko nan wurin galiman ya shige annabi isa za a kabbara sai ga annabi isa ya sauko an sauko da shi daga sama to in ya sauko daga ganinsa za a gane shi cikin alamominsa shi Allah ya masa gashi kamar a jike gashin yake ko yaushe yana kyalli gashin ko daga ganinsa za a gano ne shi annabi isa sai shi limamin ya dawo baya sai ce a ya zai limanci annabi isa na kudu sai annabi isa ya ce ni ba na zo ne in canza muku tsarin wannan addini na ku ba a ni na zo mabiyi ne ni ma sahabi ne yau na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba na zo ne ina bisa addini na wancan da aka aiko ni ba na zo ne in karfafi wannan addini na karshe in karantar da shi in bayyana wa duniya babu wani addini sai shi abinda aka aiko ni in zo in yi kenan yanzu saboda haka ni ba liman bane kai liman ci gaba da sallah to annabi Isa alaihi salam zai sauko a lokacin da zai sauko din tafinsa ta dama tana kan fiffiken Jibrilu tafinsa ta hagu tana kan fiffiken Jibrilu to shine annabi Jibril afwan malaika Jibrilu zai sauko da annabi Isa alaihi salam to shine annabi Isa zai shigo masallaci kamar da na gaya muku a cikin wannan hali don aka yi da sallah to sai annabi Isa alaihi salam sai je ci gaba da karantar da jama'a to ana nan a cikin wannan hali to sai Allah ya aiko da ya juju wa ma juju sai su zo su cike duniyan nan inda za ka yi sujada ma babu don yawansu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai annabi isa akwai wata falale kusa da inda za a taru tashin alkiyama kun san a can za a yi taro wajen kudus gurin yana nan yanzu haka ya fi ko ina kusa da sama to sai annabi isa ya hau gurin da shi da dukkan musulmi wanda suke tare da shi a nan sai su ta roƙon Allah Allah ka kawo da wannan musiba Allah ka ɗebe waɗannan bayi naka annabi isa na addu'a an daga hannu bayan Allah suna amin ba dama a sauko in kuka sauko ko abinci ne sun cinye abinci sun shanye ruwa ba inda za a je a samu ruwa ko a samu abinci to sai Allah da barka ta'ala ya karba addu'ar annabi isa alaihi salam da shi da musulmin da suke tare da shi to sai Allah ya aiko da wata iska sai ta zo ta shiga hancin ya dudu wa ma dudu sai su mace baki ɗaya ba wanda sai su shaura duk sai su mutu to sai da annabi isa alaihi salam da shi da mutanansa in suka sauko ba inda za su taka saboda yawan yajudu wa majuj to sai Allah ya aiko da wadansu tsuntsaye sai su zo su dauke gawawakin yajudu wa majuj su je su zubar da su inda Allah ya so sannan duniya ta barkaka sai annabi Isa ya sauko da jama'a to za su shekara 100 zaki ba zai kama gada ba maciji ba zai sari kowa ba kunama ba za ta halbi kowa ba ba za ka kama wata bishiya mai kaya ta soke ka ba da zo da duniya lahiya lau ba barawo ba baroniya ba mazinaci ba mazinaciya ba mai luwadi ba mai sada ba mai ake kira kidnapper duk sun kare yan iska sun kare fasikai sun kare mushrikai sun kare yan banza sun kare kafirai sun kare ba mai fadin Allah uku ne a lokacin ba mai cewa Allah na da kowa gawai bakin sa na cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ruku'u ga Allah sai sujada ga Allah sai an shekara 100 duniya tana cikin wannan natsuwa da zaman lafiya da ni'ima da jin daɗi to sa'an nan sai Allah tabaraka ta'ala sai ya sake aiko da wata iska inda duk mai imani yake sai iska ta shiga hancinsa shi ma sai ya mutu sai Allah ya waɗansu waɗanda su kace sun Allah ba suna Allah ba kenan to ba mai faɗi ba ma faɗin la ilaha illallah ba Allah ba mai faɗi su kuma za su cike duniyan nan za su yi kamar shekaru 100 a wancan lokaci in lokacin ya zo namiji da mace sai su kwanta bisa hanya su yi zina ba mai cewa kai baka kyauta ba ke baki kyauta ba a sai dai a ce kun tara hanya ku ba mu guri mu shige
mata na tafiya tumbur haihuwar uwarsu, maza na tafiya tumbur haihuwar uwarsu. Ba shauran mai imani, ba mai mutunci, ba mai kunya, ba mai tsoron Allah, ba mai faɗin la ilaha illallah. Ina za ka je ina za su je su ji ta a wancan lokaci in lokacin ya zo. To ana haka sai Allah ta da alkiyama, shine ma'anar la taqumu sa'atu illa ala ashararin nasi. Alkiyama za ta tsaya ba sai akan yan iska. A wata hadisi la taqumu sa'atu illa ala lika'in bin lika'in. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai akan dan banza shege dan shege. To kun ga mu yanzu jama'a sai mu ƙara cewa alhamdulillah, wallahi tallahi rayuwar mu ta yanzu tana da albarka, tana da kyau, tunda muka samu masu cewa da mu ku bari. To wallahi kar kai fishi da su, kar ka zumbura baki, ba mutuncin ka suke ci ba, wallahi ba makiyanka bane ba. Malaman nan namu san mu suke yi, mutum ya ce maka gyara kayanka ba zai da makiyanka ba, ba zai zama ya ce ba sauke mu raba ba, ya taimake ka ne. Saboda haka Allah nake roƙo ya shirya da mu.